Ƙarshen daduro kashi na 19. Ta ɗauko wando ta mika masa bayan ya gama ya zauna gefen gado yana kallon ta kafin ya ce akwai wani chocolate da na siyo miki na karanta ba shi da side effect akwai coconut da dabino da madara kai kayan kwaɗayi ne dai irin naku na mata sai dai yana ƙara ni'ima mu uku muka siya. Alhaji Yusuf yana dariya ya ce abin mamaki har da honorable Asiya duk tsufansa. Ita ma dariya ta yi kafin ta ce kaji ka dai shi ma yana son a gyara masa gurin zamansa. Suka kwashe da dariya. Je ki falo ki ɗauko min ni ma zan sha, Alhaji ya faɗi yana murmushi. Cike da taku na jan hankali ta fita zuwa falo ta ɗauko ta dawo ta kawo tana buɗewa kafin ta zauna. Kamshin sukkanin fari da sauran kayan kamshi ne ya bugi hancinta wanda ta sa ta sha'awar ɗaukar dabinin da curin coconut tana kaiwa bakinta. Limshe idanu tana kallon sa kafin ta ce sweetheart ai iya yau ma sai in shanye. Yana mata dariya ce kawai ki ce kina son hana na fita aiki. Zara idanu tana cewa na isa. Ya ce har kin yi yawa. Robar ba wata babba bace kamar robar ta kawaice mai zurfi. Shi ma ya kai hannunsa ya ɗauko chocolate haɗe da dabino ya kai bakinsa. Limshe idanu ya ce an ce fa yana da ƙarfi. Ya magana yana sake kaiwa baki. Daga nan hira ta barke kowanne ya dinga kai hannu yana ɗiba har abu ya dawo dan kaɗan dukansu ba su lura ba. Hajiya Khadija ce ta kai hannu za ta ɗauka sai yanzu ma ta lura da babu. Ta zaro idanu tana kallon Alhaji ta ce my sweetheart mun cinye kai abin da mamaki. Zara idanu ya kafin ya ce inna lillahi kuma fa an ce yana da ƙarfi. Wani abokina da ya siyarwa matarsa yana bani labari. Bini fa ita ce zai ta ce harka take so. Yana gudu tana kamo shi. To yanzu ya zani? Hajiya Khadija ta ce tun kafin mu fara ci baka gaya min ba. Suka dinga musu suna dariya. Tun kan aje ko ina Alhaji ya fara jin wata matsananciyar sha'awa na taso masa. Idanunsa suka kankance lokaci ɗaya kamar wani maye. Ya ce ni fa na fara kamuwa kefa my love ne. Tun tsirewa da dariya ta ce wallahi wannan maganin ƙarshe ne. Duk inda na kai da ɗaurewa na kasa gashi kai ka riga ni nuna. Suka kwashe da dariya. Hannunsa ya kai kan zanin ta yana cewa nan kawai zaki buɗe min. Ina ai ka san abin da na fi so. Ni ce karama don haka sai ka fara yi min kafin in maka. Ya san rigimar mutuniyar ta sai ce ba za ki gane ba ne wato wannan maganin lokaci ɗaya ya fara aiki kuma ta kaina. Ni fa a halin da ake ciki na fi so in haƙi nan kafin in shafu wani waje. Cikin shagwaba ta ce ka yi min alƙawari ni dai idan ka haƙi gurin da kake so za ka yi min abin da ka saba. Ya ce mata idanunsa sun kankance. Tashi ki cire kaya my lovely. Ta ɗan taka masa rawa na shagwaba. Ta raba jikinta da kaya lokacin shi ma ya cire nashi. Ta ce yau dai sweetheart da sabon salo ka zo amma gaskiya ni aka fi ƙwara. Tana magana cikin shagwaba. Muryarsa na nuni da tsananin sha'awar da yake ji. Ce me yasa kika ce haka? Ta matso ta rungume shi ta ce bayan baka bari na tsotsi kan mamanka ba sannan nan gurin ma ba a tsotsa ba. Ta taba kan Hajiya babbar saki haƙuri ba yanzu ba please. Taimaka min in shigar da ita. Kin san na matsu my lovely. Cikin shagwaba ta ce to my sweetheart. Cikin natsuwa ya sanya Hajiya babbarsa gidan daɗinta jikinsa har rawa yake. Ita kuwa ji ta kamar ta jijjiga shi ya ci gaba da yi da sauri. Shi kansa ya kai kololuwa gurin jin daɗi bare ita uwar gayya da ta fi shi kunnuwa. Duk da sanyin AC da ke busa bai hana su haɗa gumi ba gashi ya manne mata. Ita ma ta rungume shi kamar za ta tsage jikin shi ta shige. Tun 11 yake kanta har karfe 3 na dare. Kafin ya murgina gefe ita fa duk ba idan ta so ya bar ta bane dan har yanzu bata gaji ba. Shi ma kawai ya kauce ne ba dan ya gaji ba. Rungume shi tayi sosai tana kai hannunta gurin Hajiya babbarsa tare da shafa a hankali tana shafo abu mai yauki. Murmushi tayi kafin ta ce yanzu da mutum ɗaya ne ya ci wannan abun ai sai ya kusan shiɗewa. Allah ya sa mu biyu ne. Wallahi my sweetheart gobe idan ka fita ka ƙara siyowa. Yana shafa gashin kanta yace a'a ba zan sake siyowa ba. Ni kaina na ishe ki ba sai mun yi mix ba. Suka yi dariya su dukan su. Hajiya Khadija ta ce wallahi mun yi wa Bashir din mu sharkaf yanzu ya kenan gashi ni fa bai ishe ni ba. Zuba mata idanu tana burge shi ba ta ƙwarar kanta a game da abin da take so. Haka yana masa daɗi sosai saboda har yanzu yana mugun santa. Yana ƙaunarta shi sa danginsa ba sa ƙaunarta ko kaɗan. Tana son sa haka take haƙuri da su take jure duk wani tozarci da wulakancin da suke mata. Darajarta ɗaya Allah ya sa mahaifinta babban mai kuɗi ne sannan har gidanta yake zuwa ya kawo mata ziyara. Mannewa ta yi a jikin Alhaji tana sauke masa wani numfashi. Hannunta ta kai kan Hajiya babbarsa ta fara sarrafa ta. Shi ma fa jira yake dan ji yake kamar ana tsikararsa sai wani zullo yake. Tuni ta haye kansa ta ci gaba da haƙarsa
tare da haɗe bakin su guri guda, shi kuma hannuwansa yana kan mamanta. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya fargar da su daga duniyar da suka lula. Cikin shauƙin so suka runguma junansu, suna ƙara jan son junansu na ratsa zuciyoyinsu. A tare suka shiga toilet suka tsarkake jikinsu, sannan suka fito kowanne daure da towel. Jallabiya ya zira da gajeren wando ya fice saboda an tada sallah. Ya bedsheet ɗin ta kai washin mashin, sannan ta ciccire rigunan filo ɗin ta haɗa su a can. Ta ciro wani a drawer ta saka, sannan ta feshe ɗakin da room freshener. Ta wuce ɗakin ta, ajiyar zuciya ta sauke, ta ciro pant ta sa, sannan ta shafa mai a gurguje. Ta ɗauko doguwar rigar shadda sai walwali take baka mai aiki wanda ya dace da shadda. Dogon hijabi ta sa ta kabbara sallah. Bayan ta shimfiɗa praying mat, tana idar da sallah ta fara kwararo addu'o'i game da neman yafiyar kurakuranta da ta aikata ga Ubangiji wanda ta sani, da kuma neman ƙarin soyayya gurin mijinta, da sake neman masa buɗi da wadatacciyar lafiya mai ɗaurewa. Bayan ta kammala addu'o'in, ta ɗauko Kur'ani mai girma ta fara karanta. A cikin natsuwa take karatu, kuma a hankali take, inda wanda ya matso kusa da ita ne kaɗai zai ji sautin muryarta. Sai ƙarfe 6 ta rufe Kur'anin. Tana cikin karatu Alhaji Yusuf ya shigo, daman da asuba ɗakinta yake shigowa. Tana ganinsa ta sake addu'o'i, ta rufe Kur'anin, sannan ta ajiye su a mazauninsa. Tana duba sa ina cool voice ta ce, barka da shigowa sweetheart. Cike da nuna kula ya ce, barka da safiya lovely. Da fatan kin tashi lafiya, ya gajiya. Murmushi ta yi mai cike da sauti tare da kifa kanta a saman cinyarsa ta ce, gajiya kam ta bi jiki. Ai daren jiya ya baza capacity, ko ya kace? Dariya ya sosai ce, ai kuwa zan sake siyo miki. Har yanzu bata dago kanta ba ta ce, wallahi ka siyo, amma sai dai mu sake sha tare. Dago ta ya cikin hikima tare da zaunar da ita a saman cinyarsa, duk da tana da ɗan jiki ba sosai ba. Ya rungume ta, yana zaune a saman bed ya ce, wato daren jiya na ji daɗi, amma in tambaye ki. Har yanzu yana rungume da ita ta ce, ina jin ka. Sai da ya yi hijabin da ke jikinta kafin ya ce, har yanzu kina ji a jikinki maganin nan bai gama aiki ba, ko kuma halittar madada ne suka dai? Kwashewa ta da dariya tana jan kunnensa ta ce, ni dai komai ya wuce, gaskiya jikinka ba shi da ƙarfi, amma babu damuwa idan har a buƙace kake. I'm ready, zan maka ko me kake so. Hannu ya sa ya tura cikin rigar ta ya ce, zan fara da abin da kika fi so. Cikin shagwababbiyar murya ta ce, in gaskiya yau ban yadda ba, sai dai ka fara ta nan. Ta ɗaura masa hannu a gurin setin gidan daɗinta. Murmushi ya ce, baki da matsala. Har ya kai hannu ta riƙe ta tura cikin rigarta tana ce, I'm sorry, wasa nake maka. Tun bayan da Alhaji Yusuf ya kira wayarta ta fita, tun da Habiba ta ji shiru bata dawo ba, ta yi sallah ta kwanta tare da lulluɓa da blanket. Bayan ta gama tunani, da asuba ta farka, daman sallah asuba ba ta wuce ta, in har ba wai bata yi bacci da wuri ba ne. Shiru ta yi saboda zaman kaɗaici yana damunta, tana son fitowa falo tana tunani. Kasancewa tana ɗakin ƙasa ne, kuma ɗakin lantana mai aiki yana can ta hanyar kamar za ka yi kicin. Har ta miƙe tsaye ta koma ta zauna tana tunanin bai kamata ta fito ba. Me yasa? Ta tambaye kanta, hawaye na kwaranyowa ta gefen idanunta. Sai ƙarfe 9 sannan Hajiya Khadija ta fito daga ɗakinta. Kai tsaye ɗakin Habiba ta shiga. Bayan ta yi sallama, Habiba ta amsa, sannan ta nemi guri a gefen gado kusa da Habiba da ke zaune. Idanunta har yanzu sun cika da ruwan hawaye. Ta ce, yarinya ta ki haƙuri, dole zaman kaɗaici zai dame ki, amma insha Allahu za ki ji daɗin zama tare da ni. Bari a kawo miki breakfast ki wanka sai mu wuce ko? To, ta ce tana miƙewa. Ta ce, ina kwana mami? Har ga Allah ta ji daɗin kiran sunan mami ɗin da Habiba ta yi mata. Cike da nuna kula ta ce, lafiya lauya kike, ya zaman kaɗaici? Habiba ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce komi ba. Wanka ta fara yi, ta yi breakfast wanda lantana ta kawo mata. Bayan ta kammala ta shiga wanka, lokacin Hajiya Khadija ta fita. Bayan ta fito daga wankan da ɗaurin ƙirji, sannan ta wuce gaban miro ta shafa mai, ta sanya powder ta bar gurin. Durowa ta buɗe ta ciro doguwar riga a baya sky blue, ta yi mata kyau. Wanda ta saka, ta ɗauko zumbulelen hijabi ta saka, ta ɗauko takalmi mara nauyi ta sa, sannan ta fito falo. Zama ta yi a saman one-seater tana jiran fitowar Anty Khadija. Idanunta ta kai gurin kallon TV da ba ta fahimtar komi, saboda har yanzu hankalinta ba ya gama kwanciya ba ne. Ta yi nisa a tunani. Anty Khadija ta fara fitowa, hannunta riƙe da hula Alhaji Yusuf. Ta sha kwalliya cikin wani ratsattsen leshi mai kyau, ta sha sarƙa irin mai cika wuya ɗin nan. Yatsunta suna sanye da zabbuna wanda suka daɗa ƙawata kwalliyan. Warware hannunta shi ma ya mata kyau sosai. Kallon Habiba da ke zaune idanunta na kallon TV ta ce, my daughter, ashe har kin fito kina jiran mu? San bata ji maganar Hajiya Khadija da ke mata ba, har sai da ta dafa kafaɗarta.
Firgit tana kallon Hajiya Khadija, sannan ta miƙe tsaye. Murmushi Hajiya Khadija tana duban ta, zuciyarta cike da tarin tunanin rayuwar Habiba, tare da ɗaukan alwashin da izinin Ubangiji sai ta zame mata gata jigo a rayuwarta. Alhaji Yusuf ne ya fito, fuskarsa a yalwace da murmushi, ya ce, kaga uwa da diyarta. Hajiya Khadija ta yi murmushi tana dubansa ta ce, ashe tun ɗazu ta fito, mu take jira. Ta ƙarashe magana tana ɗaura masa hula a kansa. Hannunta na Habiba suka bi bayan Alhaji, kasancewa yau ba a dining suka yi breakfast ba, a bedroom suka yi. Mazaunin driver ya shiga. Hajiya Khadija ta buɗe ɗayan side ɗin kusa da shi, ta buɗe wa Habiba back side, sannan suka rufe murfin mota. A hankali yake driving cikin natsuwa, suna tafa suna hirarsu ta soyayya har suka isa supermarket. Sayayya suka dinga yi na kayayyaki da ba su da shi. Aka loda a boot. Daga nan suka wuce restaurant aka ci abinci, sannan suka yi take away wanda za su taho da shi gida, har da su yogurt da sauran kayan ciye-ciye. Kai tsaye gidan zu suka wuce, inda Alhaji ya wuce gurin huta, ita kuma Hajiya Khadija suna tare da Habiba. Ta ɗaura ta a lilo yana jujjuyawa da ita, tana shekewa da dariya. Haka ba karamin daɗi yawa Hajiya Khadija ba. Daga nan suka wuce gurin namomin daji suka dinga kallon su, sannan suka yi ciye-ciyen su a nan. Daga nan gida suka wuce a gajiye. Kowanne ya part ɗinsa cike da gajiya. Ita kanta Habiba ta gaji sosai, dan salloli kawai ta yi ta kwanta. Har ɗaki lantana ta biyo ta da take away guda ɗaya, sai dai ta yi bacci. Tashinta ta yi sannan ta ci. Washe gari tun asuba ta tashi ta yi alola, sannan ta yi sallah. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta, ta isa gaban TV ta kunna kamar yadda Hajiya Khadija ta yi. Fim ɗin da ake abin dariya suke, ta dinga dariya har ma ta mance da yanayin da take ciki. Kallon ya tafi da hankalinta sai karfe 8 sannan ta kashe TV ta da falo. Babu kowa sai lantana da take mafin. Gaishe ta tayi tunda ta girme mata. Lantana ta amsa tana cewa, ni ko kin yi min kama da wata ƙawata. Habiba ta yi murmushi ta ce, Allah ko. Hira suka fara yi jefi sai ga Hajiya Khadija sun fito, ita da Alhaji. A lokacin fuskarsa dauke da fara'a. Har ƙasa Habiba ta durƙusa ta gaishe shi, suka amsa mata cike da kulawa. Ta sauka ƙasan kafet za ta zauna. Alhaji ya ce ta da saman kujera ta zauna. Zama ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da gefen hijabinta. Sallama suka yi da Hajiya Khadija ya wuce gurin aiki.